Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za ku ji cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce Iran na especially when I miss the ta'addanci man because my data saboda finished. rufe mashigar Hormuz ta hana That is in the jiragen ruwa. past now. Never ever worry again about running out of airtime or data. Download 4Pay and enjoy up to 60% cashback on your airtime and data purchases. Transactions are fast and 100% successful. Ta lashe takobin gudanar da babban taron ta Abuja duk da takaddamar shugabanci da kuma dambarwata da hukumar zaben kasar. Idan Allah ya kai mu da misalin karfe 8 za a fara tantancewa delegate da za su gudanar da wannan zaɓe na shugaban jam'iyya da kuma wanda za su taimaka mi wajen gudanar da wannan jam'iyya nan da shekara 4. A jamhuriyar Nijar gamayyar kungiyoyin kwadago na Afirka na taro kan abin da suka kira gwagwarmayar samun 'yancin kai na gaskiya. Yanzu wanga gwagwarmaya da muke yi saman abin da turawa ga nan gama kasashen mu wanda ba na kyawu ne ba to har kasashen turawa ma akwai kungiyoyin kwadago waɗanda ke ra'ayin mu waɗanda suka bi bayan abin da muke ra'ayi. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ne Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi gwamnatin Iran da abin da ya kira ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi. Ya ce shugaba Trump ya nuna kamar yadda ya ce shi ma kwallo ne akan wannan harka. A jiya Litinin Amurka ta fara aiwatar da abin da ta kira datse jiragen ruwa ta hana su amfani da tashoshin ruwa na Iran. He accused Tehran of moving the goalpost during talks at the weekend. Ya zargi Iran da tsilla-tsilla a lokacin tattaunawar ta ƙarshen mako inda ya ce yana sa ran Iran ta buɗe mashigar gaba ɗaya ita kuma a saka mata da dakatar da buɗe wuta. Hakan da ya biyo bayan gaza cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya ta Iran da Amurka a Pakistan. Amma kuma duk da haka mataimakin shugaban na Amurka ya shaidawa kafar yada labarai ta Amurka Fox News cewa an samu ci gaba sosai a tattaunawar. Ana sa ran jakadan Isra'ila da Labanan Amurka su shiga tattaunawa ta gaba da gaba a Washington a nan gaba. Wannan dai shine karan farko a cikin gwamman shekaru inda jami'ai daga kasashen biyu waɗanda ba su da alaƙa ta diplomasiya za su yi haka. Wakilar BBC ta ce hukumomin Lebanon farko na son su ga an dakatar da buɗe wuta a yakin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke marawa baya. To amma kuma Isra'ila ta ce ba wannan Habibi. dole ne sai Hezbollah ta zubar da makamai. I love you. Shi I ma love you sakataren too. harkokin waje na Amurka Marco Rubio zai halarci tattaunawar. Hezbollah Sai ta ka ce zane cewa zane me lallai wajen ilalla sai Lebanon ta fice daga wannan sha'ani. A jiya Litinin shugaban kungiyar ta Hezbollah Na'im Qassem ya ƙara jaddada matsayar kungiyar kawar da yiwuwar tattaunawa ta gaba da gaba ko kuma kai tsaye da Isra'ila. Wani bincike da BBC ta yi ya bankaɗo shaida mai yawa iri daban-daban da ke nuna yadda 'yan sandan girka tsawon shekaru suke ɗaukar 'yanci rani aiki domin su rika tilastawa sauran 'yanci rani koma ta cikin kogin ƙasar da ke da iyaka da Turkiyya. Tilasta 'yanci rani ko 'yan gudun hijira su koma abu ne da ya karya doka ko kuma ya saba wa dokokin duniya. Shaidar da aka samu daga 'yanci rani da kuma kafofi na 'yan sanda ta nuna cewa hukumomin kasar ta girka sun rika daukar 'yan Afghanistan da Pakistan da 'yan wasu kasashen aikin sojan haya tun wajen shekara ta 2022 a birnin Everest inda iyakar kasashen biyu na girka da Turkiya take cikin kogi. Gwamnatin girka dai bata ce komai ba dangane da bukatar da BBC ta yi ta neman jin bahasi daga gare ta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An kama tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta Brazil Alexandre Ramagen wanda ya tsere a Amurka. Mr. Ramagen ya tsere ne daga Brazil a watan Satumba bayan da kotu ta same shi da laifin kitsa juyin mulki tare da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro. A lokacin an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 16. Kotu ta yanke musu hukunci ne tare da Mr. Bolsonaro wanda yanzu haka yake zaman ɗaurin shekara 27 a gidan jarin. Sakamakon farko-farko ya nuna cewa ministan kudi na jamhuriyar Benin Romuald Wadagni ya yi nasara da gagarumin rinjaye a zaben shugaban kasar inda ya samu kashi 94 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kada. Dama ana ganin shi zai yi nasara bayan da babbar jam'iyyar hamayya ta gaza tsaye da ɗan takara.
kundin tsarin mulkin ƙasar ta benin da ya haramta wa shugaba mai ci patrice talon sake neman takara, a don haka ya mara baya ga mr wadagni wanda yake da damar yin wa'adi biyu na shekara 7 tun da farko dai ɗan takara ɗaya tilo da ya kalubalanci mr wadagni paul honkupe ya amsa cewa ya sha kaye bayan da ya ga yadda sakamakon ke kasancewa. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.